Ga bako ya shigo gari, jama'a duka sai ku taimaka, ku bani gurin kwana in shakata. Kai malam dan Allah taimaka, ni bako ne a zahiri, so nake yi gaban abinci kai na masauki kwanar gari, in ci in sha kana in wuce kafin waye war gari, kai kauce nan kafan guri ni ban gane shigar ka ba. Assalamu alaikum yan uwa, na zo a gare ku taimaka, taimakon me zani maka ne karko wata yar banzar jaka, kun kwana nake bukata dan Allah ku tashi ku bincika, ni ko kun kwanan shanu ku kai na ai ba zan wuce kwana uku ba. Kama shi mu kai wa mai gari tunda mu dama aikinmu ne, dama ana yi mana sata cikin gari kuma kai tun dan tafiyarsu ne. A ni ka rufe mun baki ja'iri har kana wani gasi ne, yau sai ka gane furanka tun da ku sata kuka sa gaba. Assalamu alaikum mai gari, yau ma bako ne muka zo da shi, ku faɗa mini mai ya faru ne tun kan in sa abugar da shi, ganin shi muka yi na ta leke-leke sai muka ce he mun zo ma da shi, lallai kun kyauta 'yan gari aiko ba zai kwan a garinmu ba. Kun san dai ni mai gari ba na barin bako a cikin gari, kai na ce ku fitar da shi kuma kar da ku yi mushi uzuri, da kun ga ya cika taurin kai ku bubbuge bakin ja'iri, mai gari dan Allah tausaya da mutuncin annabi shugaba. Bakon kafa annabin ka ne al'umma kar da ku da ni, ba ku san yau me zan ba ku ba amma kuka koran tintini, kai rufe bakin ka ka ba mugu ka wuce komi maka lahani, kun san dai duk wani dan adam ai tara yake bai cika goma ba.